Kot. Ai kwacin ɗinsa. Akwai wani abu da yake faruwa, ka gane? Da tigere Ɗanka sarki. Daga zai na ba abu na ɗan dawo. Ya ki shiga gida saboda wannan ba. Mu je fiko. Zainabu Abu. Recording. Wajen Messi mai indomi ya mun shayi kawai. Wane ne sosi kowa? Messi mai indomi. Wannan ka san shi. A kai ni zan aje abina. sai da shi a samu injin point kawai kin kitse mun jin daɗin rayuwa ta ni tashi ba zan yi tafi gida yawwa to ai ake da shine kawai kin kitse mun jin daɗin rayuwa ta tashi da isa da ido ne haka Ya tafi gida ina? ya tafi kawai tunda ina mai magana gurin Messi mai shayi na mai da sura ce inda suke yawwa still rolling action kin ga kaka To, ai ni idan ina jin waka a musu bareka kwata ba na ji yawa ha musu bureka. ai ta fa abakacin abinci kaka Ai tafi wannan tuwon kenan. ni da kike magana tuwo kina daga murya ai sai makota su ji ni Au. kaka lafiya ta kalori A ƙarya kake yi Iliya abin naka sai addu'a. Amma bureka dai Iliya. Saboda recording action Allah shi taimake ka yanzu to shi kenan gaskiya ce fa magana ta tsako yanzu ranka ya gaskiya ce recording action Allah shi taimake ka dan abu lafiya haka ka zo min ko nutsuwa babu a tattare da ranka ya yanzu zan ciya za a gari ina jin ka yanzu zan ciya za a gari abin nan Iliya ya dawo an ce Iliya ya dawo Iliya ya dawo yi wallahi Allah to me ruwa na da dawo ce ne L son kai gaskiya ba zan yi ni kawai ka iyale ni dinga cewa Iliyana to ai shikenan Iliya dama ina son yin magana da kai god Iliya kuma kowa Elson zaka ce ba wani ba Iliya ba Elson kuma tsaya idan ma baka ka daina min irin wayannan maganganun dan Allah yawwa kuma sannan ranka ya daɗi kaga an ce wani Iliya ya dawo Iliya na tabbata a lokacin nan a rashin ka ne yasa a rashin sa ne yasa ta dawo gare ka shi yasa a lokacin nan na tabbata cewa a rashin sa ne yasa ta dawo gare ka tace ta amince da shi fiko lokacin da yana nan ai ba ta amince shine ba ko wannan ya isa a ce ka sa kai tuna shine ne to mu je action sannan kuma na cewa a rashin sa ne sannan na san na tabbata na tabbata cewa a rashin sa ne ta dawo gare ka sannan na tabbata cewa a rashin sa ne pick up action action Iliya, yaushe ka dawo? Iliya kuma yau ni magana Iliya da Allah Birekan ne baka wannan? ya uwai dan Allah yaushe zaka waye ni kaka ƙara kira na da wani Iliya kuma daga yau ka gane suna na Elson Guy abinda nake so da kai duk da na san ba za ka iya faɗa wannan sunan ba zan iya koya ma ce ne L. son Kai, ni fa gaskiya Iliya ba zan iya faɗa ba. Kawai ka kyale ni ce Iliya na ni. kai to shikenan dama tun da na dawo akwai magana da nake so zamu da kai saboda haka sai mu samu waje mu zauna Amma ban kala mu samu guri mu. ta yaya za mu samu kuɗi ta hanyar Zainabu kuma Ka manta Zainabu. ga ta yin ta ya za mu samu kuɗi za mu still rolling action ta yaya za mu samu kuɗi ta hanyar Zainabu kuma action Iliya. Iliya ya aka yi ya naga kana ta. ai sai ka tsaya ka kalle shi kai mai Iliya bai sai ta fa ne ka pick up action god yanzu ka gane kai god still rolling kai zaka ce mai kai ma da zaka samu mai sanka yawwa shine dama zai faɗa still rolling action Daga farko za a dawo ko? akwai dora maganar ka Ka gani ma da ci zan samu wadda take so. tashe ni ba a shine dai zai maganar fadi da shawara magana faki A ai sai maganar wannan mu je Ya labarin yake? na san ya Still za rolling. ya kamata ka shirya mana wannan still rolling action
ka san me ya kamata kai sorry aka ce amma kafin ka tafi birnin na ya kamata yau to su ba shi action amma gaskiya kamata kafin ka action Iliya, wai har yanzu baka daina wannan aikin wahala ba? Ka san wani abu kuwa? A sai ka faɗa, bari in maso ka. Kallon nan fa da muka kulla ta kudu. A hawa kai. Dan wallahi abin da nake gaya ma yanzu na samu kuɗi. Sun kai naira. to yanzu kai ba sha ka samu